Nanti yang kudu. Kasan cang. Apa sama dia? Yang kudu. Buka bocah nih. Nggak perlu kah? Nggak perlu kah? Nggak perlu kah? Kalau kan, kalau dito. Yung mana kalau kan? Wai kai talla malam ya zaka dinga cewa ya ballo ka kare na mana ballo ka wace irin ko ne ile ne ba ka sare ba karfi kin da ka ga ta kura mu ne Kalau kan? me ile kake da Za ka da. kai zai ci dan ba ba mun gaji da wannan ba wannan bayani na muna kai da Allah mu wajen mun bar mai Ha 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 ha!